Wale. Action. Gagari. Gagari ka ci kudin sele, ka ci kudin sele gagari. Wannan da wannan da wannan ne na bayan. Kai. Action. Action. Ciki na da kasa kamar an yanzu haka nake ji. Kai. Na san ka da ɗan dabarbaru ba sa kulle ma. Me zai hana mu zama ɗan makafi na ɗan lokaci? Da kuma yarbati wani lokaci ka kawo shawara na fahimta wani lokaci kamar mahaukaci haka kake komawa. Ya za yi da mana kallo mana koma makafi kuma. Gagare. Ai garbati kai ne ko mahaukaci mutane. Haka ne? To mutumin da babu da ko sai ai gwada makafi yayi. Ƙwari da gaske. To tashi za mu yi yanzu. Kawai mu ga yadda za mu yi. Haka ne yadda kace haka zan yi. Ko wani Wallahi yin wani ke. ladu suna na gaske sai da kalbi zubo shi bai isa mai ladu. Wani da gaske. Jiya tare. Ai ba a bori da sanyin jiki. Mu tashi mu je yanzu. Mu je. Bari Na zami. nan zami. Dan matan ba. A'a ga duk mu Mallan garbati ka faɗa ina ji. Komai zan iya yi. ka da faɗa ku Haba faɗi. dan ma cewa ne me zai hana gagari a cikin wannan garin nan ka duba ko wata yar sana'a ka fara Sana'a. Duniya kenan. Wai ka ji wanda ba shi da sana'a ne zan banza shi ke ba da shawarar sana'a. Kai uban waye zai sa ka ba kai sana'a ba. yana mun wani ganin musamman ma kai ya ma gani Allah to duk ba wannan ba akan a gaban shi ne wancan ladan haka ne zauna ka ji zauna saurin ka Masallaci? Ina? Kai! Ina ba zababan nan. Kai babu. Ke sun suwa suke nema ko? To gaba ɗaya kowa nema na yake. Hatta liman ɗin nema na yake. Ai kowa nema na yake a wannan gon. Ya ko ba zuwa sallah. Rolling. Action. Sai nake zaki nake. Nan ba ibn nasu bane bakin da zaki rake. Ya rake a ba rake. Na. Nan shirin. Eh? Nan shirin. Na. Nan shirin. A nan san wannan. Kudin mamanmu ne ta bai isi wace kudi. Ka san nawa ne nan? Eh. Nawa ne? 1000. Kai ka san dubu ɗaya? Eh. Wannan da kai. Ka. Canjin fa. Mun canji. Canjin 1000 da na baka. Kai ka san dubu ɗaya ne? Eh. Kai wani gandan da kai ka ce ka ba wani gandan da ka ce ki ashirin a baka canji. Kai wari. Kudin cefanen mamanmu ne ba ta bai siyo abu kuma. Wani na jira ma yana. Ka kira ko waye ina na Za ka ce kai hege ne. Shi kansa gagaran ya san ka yana ya san ko ai da matan ba ta san shi ba ta taba ganin na gani ake kuma musta Roll. don kuwa inda rage aiki. yana cewa kai idan ya ce ma ba canji ka fara ihu kana kudin ce fa nan ma hunku ne ta aike sai ya kore ka zai kore ka ya ga tafi ko Za ka tafi ɗin kaji? Kaga wani yaro da kokari. Koma gida, koma gida. na naushe ka.
Kai, nawa ne, kai, tsaya! Ai mun sha kwana kenan. Sile ne. Ke, dan zo ka sake da Allah. Kuma ya kuce sa dan yi shiru. Kalla. Silent. Dan yi shiru. Ba ma son magana ya rinka shiga ne. Roll. Dole. Action. Nawa ne. Ya san mutumin zai kasa kuɗi yanzu. An ja wannan kana. Na beji ka jana cikin. Na cikin. A jiwon wannan ka.